Wannan taro ne muka kira na manema labarai domin bayyana matsayin ita wannan haɗaɗɗen ƙungiya tamu mai suna gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewacin Najeriya wadda aka fi sani da CNG kan irin yadda zaɓe gudana da kuma rahotanni da muka ansa daga wakilanmu daga mazaɓu da gundumomi da ƙananan hukumomi har zuwa jihohi. Babu ko shakka a duniya babu wani zaɓe da za a gudanar wanda za a ce wannan zaɓe babu wani almundahana ko kuma wani algushu ko kuma dan wasu abubuwa da ba a rasa ba wannan ke kira da electoral practice. Amma yawan wannan abubuwa da aka samu ko akasinsu shi ke tabbatar da sahihanci ko kuma rashin sahihancin zaɓe. Babu ko shakka duk wanda ya kula da irin yadda zaɓuɓɓuka suka gudana tun daga mazaɓu ya zuwa har zuwa coalition centers har zuwa jihohi har zuwa national level ko ba komai ya san cewa ita INEC din ta yi kokari matuƙa wajen inganta suwa da kuma tabbatar da cewa an samu sahihancin sakamakon da zai hito na wannan zaɓe, wanda wannan ya tabbata ne ganin cewa su kansu 'yan takarkari musamman na manyan jam'iyyu da ke da kai guda hudu na shugabannin ƙasa a daidai sadda ake kada ƙwararru sun yarda da cewa INEC ta yi kokari kuma da intervention na isu jami'an tsaro. Mun ga irin yadda jami'an tsaro suka jajirce wajen tabbatar da cewa an kiyaye doka da oda wajen gudanar da wannan zaɓuɓɓuka, a inda wasu wuraren ma kaga cewa inda ta kama su yi halbi suka yi halbi domin su tabbatar da cewa ba ɗauki ƙuri'a ba ko na fata aka da shi wani wuri. Sai dai a duk inda ake zaɓe ba ka rasa 'yan matsaloli kamar yadda muka bayyana hiya an zaya, kamar na rashin zuwa su ma'aikatan zaɓe da wuri, kamar wani wuraren za ka ga cewa an samu dalili na kawo kayan aiki da kuma wasu wurare za ka iske an samu hatsaniya hiya an zaya. Amma duk abubuwan da suka faru ba su kai matsayin da za ka yi Allah wadarai da shi zaben ba. Da wannan ne ita wannan kungiya tamu ta ke jinjina ta musamman ga su musamman manyan jam'iyyu guda uku nan, wato PDP da ita Labour Party sannan kuma da NNPP, yanda suka yi kokari suka tabbatar da cewa sun kwantar da zukatan magoya bayan su ganin irin yanda shi sakamakon zaɓe ya hita. Da wannan ne kuma haɗilau muke ita godiya ta musamman kuma muke yaba ma shi dan takarar jam'iyyar PDP wato Alhaji Atiku Abubakar, ganin shi mutum ne wanda dama tuni ya yarda da cewa duk abin da aka yi resolving a zaɓe mutum ne wanda ya yarda da je kotu domin ganin cewa ita kasai bata shiga cikin wani yanayi ba, al'umma ba su zadda jina ne ba a jima kowa rauni ba a ɓata dukiya ba a ɓannata al'amuran gwamnati ba, saboda yadda shi da ke da kai cewa ita Najeriya ita ce gaban kan komi. Wannan yasa a 2003 da ya tsaya taka a 2003 da aka hito takara sanda Muhammadu Buhari shi shugaban kasa ne yanzu yake magana cewa lalle dole shine zai ci zabe, in ma bai ci zabe ba daga May 29 babu wata gwamnati. A 2011 ma ya faɗa haka, shi Alhaji Atiku Abubakar ya kasance yana da opinion akasin haka. Kuma kamar yadda muka faɗi cewa mun ga irin yadda su masu zabe duk da cewa an samu delay a wasu wurare na zuwa kayayyakin zabe da kuma fara aikin cikin lokaci, amma duk da haka su masu zaɓe wato electorate suka gudanar da kansu cikin natsuwa da oda, suka bi a hankali suka je suka kada ƙwarwoyinsu. Sannan kuma kamar yadda muka faɗi cewa mun yi Allah wadare da kuma babu ko shakka cewa a matsayin Obasanjo na shugaba kuma mutumin da ake kalubalanta cewa ya gudanar da zaɓuɓɓukan da suka yi kowane zaɓuɓɓuka muni a Najeriya, a ce shi ne zai hito ya magana cewa wannan zaɓe a soke shi, to wannan mun yi Allah wadare da shi, ba mu ji daɗin ita wannan wasiƙa ta Obasanjo ba. Kuma muna kira ga 'yan Najeriya su yi Allah wadare da su hito su ma su yi Allah wadare da ita wannan wasiƙa ta Obasanjo, kuma da duk wani girmamawa da wata lambar girma da Obasanjo gare shi, lokaci yayi wanda ya kamata ita kasai da kuma international communities su withdrawing nata, ganin cewa shi Obasanjo ya fifita bukatar shi da muradin shi akan dan takara da gare shi fiye da muradin zaman lahiyar ita kasa da ake kira Najeriya. Kuma mun yaba ma jami'an tsaro kwarai da gaske irin yadda suka jajirce su ga cewa an yi zaben tun kamin zaben da lokacin da ake jefa ƙuri'a da bayan an gama jefa ƙuri'a, suka tabbatar da cewa sun yi maintaining peace and order a cikin ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wato kuma shi wannan zaɓe babu ko shakka zaɓe ne wanda ya so da darussa kala-kala, kuma shi wannan darasi da ya bada musamman ga mutanen arewa ne. Mutanen arewa kowa ya ga irin yadda suka jefa ƙuri'a su, ya kasance duka cikin 'yan takarkarin nan guda hudu babu mutumin da mutanen arewa su jefa ma ƙuri'a ba domin da fatan su cewa ya ci zaɓe. Amma mun ga irin yadda ita kudu maso gabacin Najeriya suka jefa ƙuri'a su, inda suka je suka jefa ma ɗansu ƙuri'a shi kaɗai. To muna gaya mutanen kudancin Najeriya cewa sako ya iso arewa, kuma al'umma arewa sun karɓi sako hannu biyu,
kuma muna tabbatar masa da cewa za mu mai da biki ko yau ko gobe duk sadda aka zo za a jefa wata ƙura a Najeriya, babu shakka mutanen arewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen mai da shi wannan biki. Sannan muna kira ga shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya sani cewa al'umma ne suka hito suka zaɓe shi, al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Kar ya fifita wani yare akan yare, kar ya fifita wani addini akan addini, ya tsaya ya yi adalci, ya tabbatar da cewa kowane yanki na nan ƙasai ya yi masu iya adalcin da ya kamata ya masu, ya tabbatar da cewa kowane mabiya addini, kai har ma wanda bai da addini a Najeriya, ya tabbatar da cewa ya yi mashi adalci yadda ya kamata. Mun yaba mashi kwarai irin yadda muka ji wajen acceptance speech ɗin shi, ya yi magana cewa zai kare ni kowa alone, kuma za a ta yi da united ƙasa, sannan kuma fifita rashin aikin yin matasa da rashin tsaro da tattalin arziki a cewa su ne priority ɗin shi da zai sa a gaba Najeriya. Mun yaba mashi kwarai da wannan, sannan kuma muna kira gare shi cewa ya yi ƙoƙari, ya san cewa ya amshi ƙasa ne a lokacin da ƙasa take cikin wani irin mawuyacin hali, ya yi ƙoƙari ya samu mutanen da za su taya shi aiki masu nagarta, masu inganci, waɗanda suka san halin da ƙasar take ciki, waɗanda suka yarda da ƙasai ba waɗanda suka yarda da son zuciyarsu ba ko kuma abin da za su samu cikin gwamnatin shi. Ya yi ƙoƙari ya samu mutane waɗanda suke nagartattu, waɗanda 'yan Najeriya suka amince mawa, waɗanda za su ba da gudunmuwa domin ganin cewa sun hidda Najeriya irin wannan yanayi da ta samu kanta. Muna fatan Allah ya tsanna wanda ƙasar mu lafiya, kuma Allah ya kawo mu ci gaba wannan ƙasa ta mu lafiya, sannan kuma Allah ya sa a yi zaɓen gwamnoni lafiya kuma a gama lafiya.